Guys, as you all know, my name is Abdulaziz. I'm here together with. Can you please tell us your name? Ismail Rabiu. Okay, Ismail Rabiu, ina da tambaya ne. To Allah sa na sani. Okay, zan maka tambaya akan misali a ce kai ne kake son kai aure. Zaka iya zuwa kai tsaye ka samu mahaifinka ka ce kana so yi maka aure. Zan yi samun shi da maganan aure in babana mai kuɗi ne. Okay, in na fahimce ka kana nufin cewa in babanka bai da kuɗi ba za ka iya zuwa ka nufe shi da cewa kana so a ma aure ba. Gaskiya in babana bai da kuɗi ban iya zuwa in same shi akan maganan aure na ba. Sai dai in na gama gini na, sai dai kawai in ce masa na gama shirya kayan aure na, a ji a tambayi matan da nake so. Okay, talaka ne kawai yake iya haka ko kuma ko mai arziki? Kowa dai da ra'ayinsa ne. Ni dai a ra'ayina kamar a gani na mu masu karamin karfi bai kamata a je in samu ma'aifina in ce masa a halin da muke cikin masu ƙananan ƙarfi ce masa ina son aure ba. Okay, yanzu in ka tashi aure, kwaila kake da burin aura ko budurwa? Mace kyakkyawa kawai mai hankali. Kwaila ba ta da hankali ne? Ni dai ban ce maka kwaila ba da hankali ko da hankali ba. Ni dai wanda mai kyakkyawa, wanda zuciya na ta aminta da ita, iyayena ma suka yadda da ita. Ko kwaila ne? Ko ma waye ce.